يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم يا مسلمين lokacin huduba da yau da ta gabata na sallan juma'a a wancan sabon masallaci da muka je muka bude yau a unguwar dutsen sabo ne ko wai dutsen baba sabo da ɗaya daga cikin ɓangaren huduban da na so na yi magana a kai shine matsala ta Falastinu da yakin da ake to kuma sai zanto lokaci ba zai bayar ba na shagaltu da wajen mai da martani ko tsokaci akan wannan dan bid'a na Kano mai suna Madatai sakamakon maganganu da yi na rashin jin tsoron Allah da kuma kokarin hada guri saboda ya kare bid'arsa da kare maja to wannan ya hana iya bayu ban samu na yi magana kan ɗaya matsalar ba to da haka yanzu ke ganin da ita zan fara idan Allah ya sa lokaci ya ba mu sai mu yi tafsirinmu in kuma lokaci ya kore shi kenan tafsiri dama nan ba gama shi za a yi ba sai mu bari sai wani sati da farko abin da dan ce shine matsala ta Falastinu manuniya ce ga raunin musulunci ga raunin musulmai a duniya cewa musulunci yana da rauni musulmai suna da rauni a duniyar yau abinda matsalan Falastinu kenan take nuna ga duk mai hankali ya kuma san me yake yi wanda bai fahimci wannan ba to akwai rashin fahimta tare da shi kuma duk addu'o'i da ake yi akan Falastinu yana nuna cewa kamar Allah baya karban addu'ar da musulmi suke yi akan matsalan Falastinu ko kuma ya karba amma lokaci bai yi ba da za a gani a ƙasa da farko me yasa matsalan Falastinu ta kici ta cinyewa ta kuma karewa sama da shekara 50 kusan 70 ma tun bayan yakin duniya na biyu wannan matsala ta taso tun wajen 1947 to 48 gashi yanzu muna 2003 matsalan ta ki karewa amma sauran matsaloli na duniya waɗanda ba su kai wannan daɗewa ba kusan sun kare kamar matsala na apartheid na nuna bambancin launin fata na Afirka ta kudu ta kare matsalan Namibia ta kare matsalan Uruguay ta kare matsalan Vietnam ta kare ga matsaloli dai manya-manya a duniya sun kare amma na Falastini me yasa take karewa kuma take nuna kaskanci wa al'umman musulmi wa al'umman larabawa to na farko abin da ya kawo shi shine bid'a ce tushe da wannan kaskancin da musulunci yake ciki da kaskancin da musulmai suke ciki ni a fahimta ta bid'a ce mai yiwuwa ka ce me ya haɗa wannan alaƙa ta Falasɗinu da bid'a
akwai abin da ya hada. Abin da ya hada shine na farko, bid'a tana raba kan musulmi. Da cikin babban abin da yake raba kan musulmi na duniya ita ce bid'a. Idan musulmi kuma kansu ya rabu, to ƙarfinsu ya ragu. Kafin ba ku misali da yadda wannan bid'a ta yi illa, ta rage mana ƙarfi, har muka shiga cikin wulaƙanci, har wata ƙasa yau a duniya za ta iya cewa za ta ɗauki makami a fili na yaƙi, ba ta ɓoye ba, ba ta shakkan kowa a duniya, ba ta jin tsoron kowa, ta fito gaba gaɗe ta ce za ta kai ma abokan faɗan Falasɗinawa su ne Yahudawa, za ta kai musu taimakon makami da duk abin da suke bukata, ita ce Amerika. Amma ba ƙasar musulmi ɗaya tak yau a duniya da ta iya fitowa ta ce za ta taimaka musu a fili, babu ita. Kowanne ɗan abin da za ta yi sai dai a ɓoye, haka ma tana yi tana jin tsoro kar a gano ita ta taimaka. To wani ya tabbatar da ƙasƙanci da musulmai suke ciki. Saɓanin da can, lokacin da sarkin Rom na wancan lokacin aka kama mace ƙwaya ɗaya wa al'umman musulmi aka tafi da ita, khalifa na wannan lokacin ya aika masa da leta a wasiƙa, ya ce ko ka dawo da ita cikin karamci, ko mu tura maka sojoji daga nan waɗanda ba su da iyaka sai sun je sun cicciɓo ka. Kuma haka ya dawo da ita, ya kuma ba da haƙuri abin da aka yi. Saɓanin yau, lokacin muna da izza, walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Mutane ba son ƙarfi na Allah bane, na manzon Allah ne, na mu'min. Mutane ba son haka ba, munafikai ba son haka ba. Bari yi bayani akan cewa bid'a ita kawo haka. Bari mu ba ku misali da ni kaina, don wabil amsalati tattadihul maqasid. Kun san an kama ni, an kai ni kurkuku. Asalin su waye sanadin kai ni kurkuku ne kan? 'Yan bid'a ne, haka ne? Wannan babu ja, 'yan bid'a ne, 'yan ɗariƙa su ne suka zuga gwamnati, suka yi amfani da ita, aka tsare ni. Ta shin tsare ni nan da aka yi, in za ta kai mu a kashe ni ko in mutu, kuna jin 'yan bid'a za su yi bakin ciki? Za su yi bakin ciki? In ma sun samu daman taimakawa, ba za su taimaka ba? Za su taimaka? To kun gane wannan ko ku gane ba ne? To mu je matsalan Falastinu. In dai kun gane wannan misali, mu je Falastinu. Shin Hamas da ake fada da su, larawan Falastinu, su waye ne su? Su waye su? Kuma a ƙungiyoyi waɗanda suke goya musu baya, su waye su? Na farko, Hamas yawancinsu 80% 'yan Shi'a ne. 'Yan Shi'a ne. Abokan Hizbullahi ne, mu muna ce musu Hizbul Shaitan na Lebanon. Wadda yanzu haka ma faɗan da ake yi, akwai 'yan waɗannan Hizbul Shaitan su ma sun shiga, suna taimakawa Hamas. Ba laifi bane su taimaka musu. Mu muna son ma Hamas ma ta ci nasara, a matsayin mu ahlus sunna, tare cewa su 'yan Shi'a ne. Kun san bamu da aƙidan cewa a ce duk 'yan Shi'a kafirai ne, bamu da wannan aƙidan, amma tabbas akwai kafirai a cikinsu.
don duk wanda ya la'anci Abubakar kafiri ne, wanda ya la'anci Umar kafiri ne, wadda bayan Allah ya barantar da Aisha a Qur'ani ya sake ce mata mazinaciya kafiri ne, wadda ya ce mala'ika Jibril ya yi kuskure ai kan wajen Ali bin Abi Talib aka aiko shi da annabta, ya yi kuskure ya bewa Muhammadu, wannan wurin mu kafiri ne, wadda ya ce Qur'anin nan da yake gabanmu ba cikakke ba ne, akwai ƙari ko akwai rage, kafiri ne, don ya karanta ayoyin Qur'ani da yawa. Kun gane ko ba ku gane ba ne? Taib. To mu koma kan Hamas. Hamas yawancinsu 'yan shi'a ne. Iran ƙasa ta shi'a ita tafi kowa taimakonsu. Ba mu ce ta yi laifi ba, ta yi daidai. Kuma ni na jinjina mata ba akan taimakon da take musu. Tunda ita 'yar shi'a ne tana taimaka ma 'yan shi'a, ai ba ta yi laifi ba, musamman ma kuma kan tsantsan kafirai Yahudawa, ba ta yi laifi ba. Mu abin da muke kyama mu bewa Iran laifi shine idan ta taimaki 'yan shi'a kan ahlus sunna, kamar yadda ta yi a Yaman da take iyaka da Saudi Arabia, ta taimaki 'yan shi'a 'yan Husi, ta ba su manya-manyan makamai har suka kwace gwamnatin ƙasan wacce ke karkashin ahlus sunna ta Al-Hadi da Abdulhadi, har Saudi Arabia ta daura yaƙi, kuma yaƙin har yanzu ana yi. Wannan kan ba mu goyi baya ba, ta goyi bayan 'yan shi'a ta kare aƙidarta akan ahlus sunna. To ai mu muka yaka, to ai to kenan mu ba mu yarda da aƙidar mu ba ma, kenan muka goyi baya. Waye da ya da zo a yaƙi dan uwansa? Ai ba mu aƙidar da ya da yaƙi dan uwansa. To Hamas tunda 'yan shi'a ne, to sauran ƙasashen Larabawa waɗanda su kuma ba 'yan shi'a ba ne ba fa, to ya kenan? In za su taimaka musu, kuna jin za su taimaka musu da ƙarfin gwiwa? Me yasa ba za su taimaka musu da ƙarfin gwiwa ba? Saboda bid'a na shi'a, saboda ƙarshe in sun samu mulkin ma kuma faɗan da ya koma kansu ƙasashen Larabawa ahlus sunna din wanda ba 'yan shi'a ba. Ku duba abin da ya faru a Iraki. Saddam lalacaccen ahlus sunna ne, amma duk da haka da lokacinsa, da lokacin da aka kashe zuwa yanzu, ya kuga Iraki take da ta koma hannun 'yan shi'a. An kashe ahlus sunna saboda sama da miliyan guda. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. An yi musu fyaɗe bila adadin a Iraki. Kai 'yan shi'a sun bi gida sun yayyanke kawunan 'yan shi'a a ahlus sunna a Iraki. Suna munna sun samu mulki, musamman lokacin al-Maliki. Ahlus sunna da yawa daga Iraki sun yi hijira, wasu sun shiga Urdun, wasu sun shiga Bahraini, wasu sun shiga Qatar, wasu sun shiga Saudi Arabia. Ahlus sunna haka aka dinga bi gida ana kashe su, gida suka gwammace gara mulkin Saddam. Ahlus sunna lalacecce gara shi sau dubu. Wasu an raba su da gidajensu, wasu an raba su da akwai da a kasuwa aka kokkora mu shagunansu, a shaguna a kona maka dukiyarka in kai magana in sha su kashe ka. Haka ya faru a Iraki. To kun ga wannan shi ya bayu duk faɗan da ake yi da Falastinu, musamman ƙungiyar Hamas, ƙasashen Larabawa waɗanda su ba 'yan shi'a ba ne majority a gurin, suke ɗari-ɗarin taimakawa. Rashin taimakawa sai zanto Falasɗinawa ba su da ƙarfin da za su iya yaƙan Yahudawa. Gashi in wajen yawa ne, Yahudawa nawa suke a tsakankanin Larabawa nawa ne? Har yanzu maganar da ake Yahudawa ana ce ba su cika miliyan 7 ba, da miliyan 4 ne ma, cika miliyan 7 ba. Ya suka gagari mutum sama da miliyan 200, kai sama da miliyan 300 ma, ya kai suka gare su, saboda suna samun taimakon Amerika, suna samun taimakon Faransa, Ingila, Jamus, kai Europe gaba ɗaya. Kai
hatta wasan nan ma da ake so a yi, Ingila ta yi ƙoƙari cewa a sa tutan Yahud da fari da kore don su nuna kishinsu ga bani Isra'ila, nuna kishinsu da Yahudawa. A sa wannan wuta ɗin za ta ɗauki wannan. Duk wani ɗan wasan da ya zo ya gani in zai mutu don haushi ya mutu, ko da ƙasar musulmi yake, sunan su ga wanda suke goyon baya. Sun haɗa kai suna goyon bayansu. Sai ta kai ma yaƙin da ake yi da Isra'ila, ba ana yaƙi da Isra'ila kawai ba ne, da wa ake yaƙi? Da duk kafiran duniya, Turawa, Yahudawa. Hatta irin su Rasha, su China, duk wani munafurci suke yi. Karka ɗauka munafurci ne, siyasa ne. Ba su goyon bayan Falastinawa, ba su goyon bayan su. Duk munafurci ne. Duk munafurci suke yi. Ba wata ƙasan kafiri ɗaya tak da za ka yi tsammani da ta goyi bayan wani musulmi, babu. In ma siyasa ta raba su, amma kafirci ya haɗa su. Hatta Indiya, Yahudawa suke goyon baya. Ƙasar Indiya tana goyon bayan Isra'ila ne, in baka sani ba. So, bid'a ta zo ta raba kanmu. Sakamakon raba kanmu sai ya zanto taimakon da za a bawa wanda yake kiran kansa musulmi ya ragu, wanda kana jin tsoron mai zai biyo baya in ka yi taimakon an ci nasara. Amma Iran, kamar yadda na faɗa, tana taimakawa Hamas ne saboda 'yan shi'a ne. In baka gane ba, ai ga Afghanistan sun haɗa boundary da Iran, kan iyaka suke. Lokacin da ake jihadi da Afghanistan suke da Rasha, Iran ta taimaka? Ba ta taimaka ba. Me yasa? Saboda majoritin su ahlus sunna ne. Ba ta taimaka ba. Ba ta taimaka ba. Saboda ahlus sunna ne. Kuma kaba ɗaya suke, to ya kai take taimakon Falastinawa su, amma saboda 'yan shi'a ne, majoritin su. Kuma inda aka kafa gwamnati yau, a nan ta 'yan shi'a da aka kafa, inda karkashin Hamas ne, gwamnatin shi'a ne. Kamar yadda a Lebanon inda aka kafa gwamnati, Hamas ce, Hezbollah ne, ko mu ce Hizbul Shaitan, su za su zama gwamnati. Kaga Iran kenan za ta juya su. Saboda hakan nan bid'a ta raba mu, ta rage mana ƙarfi, ta kawo mana ƙasƙanci a duniya wadda ba za mu iya haɗa kanmu ba. A nan Najeriya yanzu kanmu haɗe yake? Wai a musulmin Najeriya kanmu haɗe yake? Akwai ɗan ɗariƙan da yau yana fata in mutu. Akwai 'yan shi'an da yau suna son in mutu. To yau in wani ya kawo min hari, kana ga za su taimake ni? Za su kwace ni? Kai, da Amerika ta je Afghanistan, wa ya taimaka mata? Iran ce. Da Amerika ta sake zuwa Iraki lokacin yakin Saddam, wa ya taimaka ma Amerika har ta kama gurin? Iran ce. Tunda iyaka suke, Iran ce. In ba ku sani ba, Iran ce ta taimaka musu. Da alkawarin in an kauda Saddam, ya in shi'a da a bayar, kuma haka aka yi. Aka kauda Saddam, aka bai ma 'yan shi'a, kuma har yanzu 'yan shi'a ne suke mulkin Iraki. Suka farfado da wannan bikinsu na bid'a na ranar Ashura, a yi ta sukan kai, ana ta sukan jiki, ana ihu, ana komai. Su taru maza da mata, amma da lokacin Saddam, wannan iskancin bai ba su, ko ba su suna yin wannan abu ba. Ya rage musu karfi 100. Kaga da Saddam na gama, ba wai addini ya sani ba. Amma duk da haka, wala ka samu hadisin nan Iraki ka tambaye su kaji. A zamanin Saddam cikin aljanna suke. Yanzu kaman a wuta suke. Amerika ta buge su, 'yan shi'a su buge su. Shine har wannan ya fito, gashi nan wanda aka kashe shi din nan, shugaban ISIS din nan, waye ne? Abubakar al-Baghdadi ya fito ya daga tuta da sunan sunna, da sunan za a kafa gwamnati. Aka sake haduwa da Amerika, da kasashen Turawa, da Iran, aka gama da shi. Aka gama da Abubakar al-Baghdadi. Yanzu ko motsinsa ba ka ji. A gama da shi. So, matsalan Falastinu fada ne wadda ba a san karewarsa ba, saboda zalunci ya shiga.
tare da cewa duk da cewa mafi majoritin su ƴan shi'a ne, amma kuma an zalunci Falastinawa gabaki daya, da ahlus sunnan su da ƴan shi'an su da kowa duk an zalunce su. Suwa suka yi zaluncin? Yahudu da wanda suka daure musu gindi Amerika. Tun yaushe Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsaga ƙasan Falasɗinu biyu, aka bema Isra'ila ɗaya, aka bema Larabawa ɗaya ko musulmi Falasɗinu ɗaya, amma Isra'ila ta zo ta mamaye na Falasɗinawan, ta mamaye nasu. Duk radda ta so in ta ga dama, ta hana kai abinci, ta hana shigan ruwa, ta hana shigan magunguna, ta zo ta kashe mata, ta kashe yara, ta ba su nasu yankin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsaga ta hana su. In an yi magana a Majalisar Ɗinkin Duniya, Amerika ta hau veto power, ta hau kujerar naƙi da aka bata. Tunda dama tana da ainihin veto power. Veto power shine duk wata matsala da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanki, in Amerika ta ce ba za a yi ba, to dole ba za a yi ba. Ko ɗaya daga cikinsu. Haka ne. Duk kai idan Isra'ila ma ta je ta kashe Falasɗina, in za a la'ance su, sai Amerika ta hau kujerar naƙi, ta ce ba ta yadda ba, kuma ba za la'ance ta ba. Sai za ka ga yanzu Amerika gaba gaɗe a wannan kwanakin nan ta turo jirgin ruwanta na yaƙi da makamai da komai a fili, amma duk ƙasa, hatta Iran ɗin yanzu ba ta taimaka a fili ba, sai dai ta ƙasa. Har Iran ɗin ba ta isa ba, ta sa an fi ƙarfinta. ‘Yan uwanta ‘yan shiyan ba ta isa ba, ba ta isa ba. To balle kuma sauran ƙasashen musulmi, su ma suna tsoron Amerika. Suna tsoron Amerika. Iyaka abin da za su yi kawai su ɗan yi jarunta su ce sun ba da goyon baya na baki, kamar irin Saudi Arabia, irin su Qatar, irin su Bahrain, ga sunan dai a baki sun ce suna goyon bayan Falasɗinawa, ƴan uwansu Larabawa. To amma su ɗauki makami su kai masu mana, ai sun san abin da suke bukata kenan. Yau da Falasɗinawa suna da makami na zamani, Isra'ila ba ta take su ba, ba su ta ba. Amma ba su da shi. Wanda suke da shi bai ta karya ba. Yanzu ka duba tsaban wulakanci, sama da mutum miliyan guda sun kai kusan miliyan 2 a Gaza. Isra'ila ta ba su 24 hours cewa su fita da mazansu da matansu da yaransu su fita. In ba haka ba za ta yi bombarding ɗinsu, za ta shafe su a ban ƙasa. Su fita su je ina? Ina za su je su da ƙasarsu. Kuma duk ƙasashen duniya sun zuba idanu. Mutum miliyan 2 su yi gudun hijira. Bayan dama akwai 'yan gudun hijiran Isra'ila saboda a Falasɗinawa saboda shekara 50 da aka kore su, suna na a wawwatse, wasu a ƙasashen Turawa, wasu a ƙasashen Larabawa. Isra'ila ta hana su komawa. Dama Isra'ila in kai gudun hijira to ba za ka dawo ba. Ba za ka dawo wannan gurin ba. Tunda dama a ƙarƙashin suke, ba za ka dawo ba. Sai dai ka mutu a can. Sai za ka je Lebanon su ne, in ka je Yaman su ne, ka je Saudi Arabia su ne, in ka je Europe su ne. Falasɗinawa duk duniya ba inda ba su watse. Tunda suka yi wancan gudun hijira da Isra'ila ta musu mummunan duka, har yanzu ba su koma ba. Wasu a can suka mutu, wasu a can aka haife su, iyayen sun tafi. Duk wannan duniya ta sa idanu. Musulmi kuma ba su da ƙarfin da za su iya tunkaran ƙasashen Turawa, sai za su yaƙi Amerika, su yaƙi Europe, ba su da shi. Wannan yankin duniya kuma ta Amerika ne, ta Ingila ne, ta Faransa ne. Sai abin da suka dama suke sha kayansu. To ya dame. Mu bid'a ta zo ta raba mu. Bid'a ta raba mu. Bid'a ta raba mu. Balle kowane musulmi ya ce a an taɓa musulmi dan uwansa bari ya kai agaji. A shi kansa ba da kai masa agajin, ya samu dama a kanka zai halaka ka saboda bid'a, saboda mummunan aqida. Mummunan aqida. Wanda za kai masa taimako in ya samu dama shi ma zai kashe ka. Ai na ba ku misali da kaina. Ko ban ba ku misali bane? To, me ka gani? Me ka gani? Sa'annan wani babban abun bakin ciki da yake kona mun, yake kona duk wani mai kishin addini, shine yadda Falasɗinawan gaba ɗayansu da ahalin sunnansu da 'yan shi'ansu ba su da kishi na addini, ba su da shi. Yau in ba Falasɗiniya ta zo kasuwa, za ka ganta da wandonta a zanzare, gashinta a fili ko rufi babu, ba ta da bambanci da Yahudiya. Yau in ba Falasɗine, balarabe matashi ko dattijo, ya aske gemunsa, ya bar gashin baki, ya take wandonsa, ba da bambanci da abokin faɗarsa Yahude.
ba ka taɓa bambance su ba, sai dai in wannan yayi larabci wannan yayi yahudanci tukunna ka ji, ba ka taɓa bambance su ba. To a irin wannan ne Allah zai taimake su? Ai Allah kan taimaki mumini ne akan kafiri ko akan azzalimi. To kai ma azzalimi ne, ka saba sunnan annabinka, ka saba koyarwar shari'anka, ka aske gemu, ka bar gashin baki, ka take wandonka, matarka ta fito da siket. Haka matan Falastinawa suke, ga su ai kuna kallon su da ke nuno su, ga su nan kuna kallon su, ba su da bambanci ko na sisin kobo tsakanin su da Yahudawan, ba su da bambanci wajen shigan su, wajen mu'amalar su, duk haka suke. Shashayan da Yahudawa suke shi Falastinawa suke. Oh, shine Allah dai kawo taimako, shine da mu ta addu'a Allah ya karba cikin azumi, ai ta addu'a a haramin Makka. Allahumma ansur ikhwanana Falastin wa dammir al-yahuda, Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin wa dammir al-yahuda. Sama da shekara 40 ake wannan addu'a, shiru ba a dammar Yahudawan ba. Ai akwai wani bai Yahude, Malam Sagiru ka tuna ne, wanda da aka magawa Sagiru baya nan? Prime Minister Isra'ila wanne ne lokacin da aka ce masa ai manzon Allah, aka ce masa manzon Allah ce akwai lokacin da ai fada da musulmi da Yahudawa, musulmi da su samu galba har da ta kai ma ba Yahudi ya buya gindin bishiya ko gindin dutse, Allah ya sa dutsen yayi magana, in bishiya ne ya sa ta yi magana, cewa musulmi ka zo a bayana ga bai Yahudi ka kama shi. Me wannan bai Yahudin yace? Yace ba irin ku ba. Yace ba irin ku bane. Yace sun yadda haka ne amma ba irin waɗannan musulmin ba. Sai me bambancin mu da ku? Me muke bar da ku ba kwa yi? A ƙarya ya fada? To ai Allah taimakon mumini akan azzalimi. Amma in azzalimai biyu suna fada, sai Allah ya cire hannunsa. Galba da nasara ta zama na mai ƙarfi, wanda yafi ƙarfi. Amma ana yi da mumini da fasiki, ko da mumini da kafiri, sai Allah taimaki mumini, ko da bai da ƙarfi zai zama mai ƙarfi. Wa kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Yadda ya faru a yakin Badar, musulmi kwata 300 ne da sha, yau arna sama da 1000, amma wa ci nasara? Manzon Allah da sahabban saboda su ne mu'minai. To sunnan Allah ban ƙasa, in ana faɗa da azzalimai guda biyu, sai Allah ya cire hannunsa, ba ruwansa. Mai ƙarfi ya ci nasara akan marar ƙarfin, ƙarshe kuma Allah kama shi mai ƙarfin shi ma. Azzalimi ya bugi azzalimi, wato me ma kenan? Babban azzalimi ya daki azzalimin da ya fi ƙarfinsa, ƙarshe kuma Allah ya zo ya daki babban azzalimin. Haka Allah yake. Haka nan matsalan Falastinu, azzalimai biyu ne suke faɗa. Yahudawa azzalimai ne, Falastinawa ma azzalimai ne. Wannan ne gaskiyar magana, azzalimai ne. Ga mummunan aƙida, ga banza da shari'ar musulunci. Kai suka ma aƙidar su ma suka ce suna yin faɗa ne don ƙasa, kishin ƙasa, wataniya. Nuharib li ajalil watan, haka suke faɗa. Muna yaƙi ne don ƙasa saboda an ƙwace mana ƙasa. To tunda kuna yaƙi ne don ƙasa, to mu yanzu mu je mu taimaka muku, mu kuma ina ruwan mutum haka ne? Wasu ma cewa suke yi nuharibu lil qaumiyya, muna yaƙi ne saboda mu larabawa ne, yaƙi ne tsakanin larabawa da Yahudawa. To mu ba larabawa ba, duk wanda ba larabe ba kenan ba, kaga ba ruwansa. Amma da an ce faɗa ne tsakanin musulunci da kafirci, kowa dukan mu na an taɓa mu, tunda an taɓa musulunci an taɓa mu, dole mu ba da taimakon mu, dole mu ba da agajin mu. Kamar da aka Afghanistan da aka zo yi yaƙin na musulunci aka yi, kowa ya je. Ka duba duk ƙarfin Rasha, wala sai da Afghanistan aka kore ta. Amerika nan ba daɗewa ba, sai da aka kore ta, ta fita da kaskanci. Me ya kawo haka? Musulunci, izzan musulunci. Ko ba izzan musulunci ba ne? Amerika gudu ta yi, Rasha gudu ta yi Afghanistan da ƙafafunsu. Amerika yadda ta gudu ma ta bar makaminta a wurin, ya zama na mutanen Afghanistan. Haka Rasha ta yadda ta gudu ta bar makamanta a wurin, tankokinta na yaƙi. Mutanen Afghanistan suka gaje, kuma gashi yanzu har yanzu gwamnatin hannun musulmin Afghanistan din suke. Amerika ta gudu, Rasha ta gudu. To me ka gani? Me ya bai wa manzo Allah cin nasara ne akan super powers na wancan lokaci da Farisa da Rum? Me ya bashi nasara? Musulunci.
ya murkushe Rum, ya murkushe Farisa, daular kafurci, daular majusawa, saboda ƙarfi. Umar da Abubakar me ya ba su nasara akan Iraki da Farisa a lokacin? Musulunci. Sai sa Umar ya ce nahanu qaumun azilla qabla al-islam lamma jaa al-islam a'adana Allah bihi faman ibtaga al-izzata ba'da al-yawmi azallahu Allah. Haka ya faɗa. Umar ya ce da mu ba komai bane gabanin zuwan musulunci, a kaskance muke, ba a jin mu, amma da musulunci ya zo muka yi ƙarfi muka samu izza. Ya ce to daga yau duk wanda ya nemi ɗaukaka ba ta hanyar musulunci ba sai Allah ya kaskantar da shi. To gashi su kaskancin muke ciki, muna neman izza ta hanyar demokuraɗiyya, ko ba ka bane? Muna neman izza ta hanyar kunce tushe, ba shari'ar Allah ba. To shikenan, in demokuraɗiyya ne ba kai Amerika ba, ba kai Amerika ba, shikenan, tunda ita tafi ku demokuraɗiyya ita tafi ku ɗaukaka. Gashi ne yanzu ƙarara ta ce tana tare da Isra'ila a fili, ta ɗauki makamai kuma ta kayi da sojoji ma, amma ba ƙasar musulmi ɗaya tak da ta iya haka, sai da ɗan taimako na abinci, na ruwan sha, na magunguna. Mai ɗan taimakawa da makamai ita ce Iran da wasu 'yan ƙasashe 'yan kaɗan, su ma ba a son a sani. In ma an san da su kawo taimakon tun a ruwa da biya kwace taimakon, tun a ruwa Amerika da ta kwace, tun a ruwa Allah da ta kwace makaman. Tun a ruwa makaman da Iran ta dauka da ta kai ma Rasha ma Amerika bata kwace ba, sai ta ba da su wa Ukraine, ko ba abinda ta yi ba kenan. Kuma Iran din ta kasa yin komai, to bai rata an fi karfin ta, bata isa ba. Ba ta da nukiliya, tana kokarin yi, bata samu dama ba har yanzu maganar da ake. Kuma nukiliya din ta ma'ali suna jin tsoron sa, na Iran din suna jin tsoron sa mana. Wallahi Iran da ta yi amfani da shi akan halin suna, wallahi ta yi amfani da shi. Mun san wannan, mun san wannan. Amma mu a babi na adalci, duk yadda za a yi dai, gara Iran din da kasashen kafirai, gara ita, gara yan shiyan din da Yahudawa. Wannan babi na adalci irin namu. Ya ce yan shiya suna gaba da mu, suna mana kiyayya, mu da suna wani a fili yake. Amma ba da mu ce da lalacaccen musulmi ko fasiki ba, mu ce gara kafiri, kamar yadda wannan rasul jarima ya faɗa. Ce wai da zabi dan izala gara an zabi kirista, haka ya faɗa, saboda mummunar aqidar tasa, saboda bid'a da ta raba kan mutane. Kace wai gara a zabi kirista da zabi dan izala ko da zabi musulmi, ko ba kai faɗa bane? Kun ga illan bid'a ko ba ga illan bid'a ba? Illan bid'a ita ta raba mu, ita ta rage mana ƙarfi. To abin da ya je Falastini kenan, bid'a ta raba musulmin duniya, har ta kai ba za su iya taimaka mata ba. A fili hedi a boye ma 'yan kaɗan, 'yan kaɗan. Da aka matsalan Falastinu karewanta da yi wahala. Gashi ɗaki na uku mai daraja wanda manzo Allah ya faɗa bayan ɗakin Kaaba da ke Makka da masallacin manzo Allah da ke Madina, na uku a daraja shine Baitul Maqdis da yake Falastin, kuma yanzu yana karkashin Yahudawa. Rada suka ga dama su bar maziyartan musulmi su shiga, rada su ga dama su rufe, kuma ba wanda ya shiga, ka shiga harbe ka. Gashi nan, gashi nan, yana hannun Yahudawa, yana hannun Yahudawa. Ɗaki na uku mai daraja, wadda lokacin da aka kama wannan ɗakin aka kwace shi, aka fi ƙarfinsu, wadda zai ba da kiɗin ya ce Umar yake so ya bashi, kuma Umar ya taso daga Madina, Umar ya zo ya bashi kiɗin a hannunsa. To yanzu baya hannun musulmi, baya hannun musulmi. Da Salahuddin al-Ayyubi ya kwato shi daga wajen kafiran, suka sake kwacewa bayan yakin duniya ɗin nan na biyu, tunda sun ci Falastinu, sun ci Larabawa da yaki kamar da suke faɗa, ci Larabawa. Suka kwace tuddan Golan a wajen Syria, suka kwace Sina a wajen Masar. Falastinu gaba ɗaya aka mame ita kam, dole suka yi saranda. To dama yakin da kafiran duniya aka yi, Allah da kafiran duniya aka yi. An yi da su Amerika ne, su Ingila, su Faransa, su zai kawo da kuɗi da makamai da koma aka yi wannan yakin.
yakin ya kare da kaskanci wa musulunci, ya kare da kaskanci wa larabawa, kuma har yanzu ɗakin a hannunsu yake, har yanzu yana hannunsu. In ba da tsira sun je suna sallah a jefa musu tiya gas, a kama na kamawa, a je a tsare, haka ke ta yi. Wasan cikin duniya ba ruwanta, duk wata ƙasa an ta yi karya doka za a hukunta ta, amma banda Isra'ila. La'antanta ba a isa yi ba, balle a sa mata takunkumi. Duk dokokin duniya sai da Isra'ila ta karya. Saboda tana da uwa a murhu, ita ce Amerika. Azzaluman ƙasa, azzaluma. Wal kafiruna humuz zalimun. Wal kafiruna humuz zalimun. Amerika kenan. Amerika. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Wallahi ni Falastini matsalan Falastini cikin matsala take bata mun rai. Ko a labarai naji sai rai na bace wallahi. Ko a labarai naji matsalan Falastini. Ta kici ta cinyewa. Ga zalunci a fili. Wai sai suna cewa wai Amerika cewa take ai Hamas ƴan ta'adda ne, su ne suka fara kai hari. Su suka fara kai hari. Mutumin da ka mamaye gidansa, ka mamaye ƙasansa, kullun kana ciki baka fita ba. In yayi kokarin fitar da kai shine azalimi. Me root cause din? Kana gidana ka mamaye? Ka hana ni sakat? Tashoshin jirgin ruwa na ma yana hannunka, kai kaka ke karban haraji? Ban in shiga da komai ba sai ka caje shi? Sai ka caje? Jirgin ruwan nan fa tekuna fa nawa ne, na ƙasa ta ce, amma yana hannunka. Kai ne mai karban haraji. Kai ne mai caje jiragen ruwa duk da dai bullo. Duk kayan da baka yarda da shi ba ka kwace. Haka ba Isra'ila take musu. Ta kuma sa musu haraji. Komai yana karkashin su. To an sun yi yankurin sama ma kansu yanci, kamar da yan Biafra suke neman yanci a Najeriya. Suke da sai a ce Falastinawa sun yi abun nan. Su ba amma me su ne kasar su ce. Ba sai cikin duniya ita ta raba biyu, ta bai ma Isra'ila. Tare cewa ba kasan gaba ɗaya ba na Falastinawa ne. Aka raba biyu don zalunci. Amma natan ma aka zo aka kwace. Isra'ila ta haɗe gabaki ɗaya ya zama nata. Ana ta gine-gine, Yahudawa suna ta hijira daga ƙasashen duniya, ƙasashen Turawa, suna zuwa ana gina musu gidaje a gonakai, a filaye na Falastinawa, a idon duniya kowa yana kallo. Ana ta gina musu gidaje a filayen Falastinu, Larabawa musulmi. Mustautanat suna nan, ana ta kawo su. Kuma wai Falastinawa wai 'yan ta'adda ne. Su suka fara kai hari. Amma kafiri azzalimi ne, wallahi kafiri bai da kunya. Shi wanda yayi mamaya, ya kwace kasar, ya kwace wanda aka kwata da karfi aka bashi, bashi duniya ta bashi, yana nan a wurin. Yazo ya kwace na Falastinawa ma ya hada. Kuma wannan kaje kana kokarin ya fita, kuma wai kai ka fara. Wai ana zaune lafiya, Falastinawa sun kai hari wa Isra'ila. Wai kaje ana zaune lafiya. Kun kwace kasan mutum, kun kwace gonakinsa, na noma, filayensa kun kwace, kuna ta gina mai Yahudawa, kyauta kuna gina musu. Kuma wannan wai shine wai yan ta'adda ne, sun yi tsokana. Da haka Isra'ila tana da yancin wai ta kare kanta, wai tana da yancin ta kare kanta. Wannan zalunci har yaushe. Ya tsara ce muku ni wallahi duk lokacin ko a labaran duniya in aka zo ana maganar Falastinu da Yahudawa, wallahi raina ɓaci yake. Wani lokacin in rediyo ne ma kashewa nake, in waya ma kashewa nake. Don zaka ji abin da zai bata maka rai. Ga zalunci karara a duniya ana yi, ba mai magana. Ba mai magana. To, in ana taɓa rawo a bi ta mai sawu, su ma da laifinsu. Ga bid'a ga sabon Allah. Da su mai da abin na addini mana su gani. Su mayar mana. Ba gana ba da misali da Afghanistan ba Allah ya taimake ta, banzo Allah ya taimake shi, Abubakar da Umar Allah ya taimake su. To sun ce dan kasa suke yi. Dan kasa ne ina ruwan musulmi da yaki dan wata kasa. Kun ce dan larabci kuke, ku larabawa ne. Ko da ke wannan sharrin yammacin duniya ne. Da suka ce wai fada tsakanin Isra'ila da larabawa. Ba su ce fada tsakanin musulmi da Yahudawa ba, balle musulmi su samu su taimaka. To tunda kai an ce maka tsakanin tunda fada dan yare ne, kaga ba ruwanka. Makircin da aka yi kenan, hatta su kan Larabawa haka suke faɗa, wai faɗa tsakanin Yahudawa da Larabawa.
to tunda laraba ne mu ba laraba bane kaga kenan bai shafe mu ba. Amma da an ce tsakanin musulmi ne da yahudawa to mu a matsayin mu na musulmi mu ma shafe mu, to amma an cire hannun mu saboda tsaban makircin yammacin duniya. Allah sawa, Allah sawa. Akwai mai neman ƙarin bayani akan abin da na faɗa? Wa alaikum assalam. Bismillah. Ai da ba mu ba ma ce kar a taimaka musu ai ba ma kai kuwa baka ji farkon magana bane ai muka muna so a taimaka musu ba shine hane bayani duk lalacewar musulmi gare shi da bai hude ba ina faɗi wannan da nace idan ma tana taimake wani ce tayi abin kirki muka ce tayi daidai tare ce mun san manufanta saboda mu a waɗannan musulmi ƴan shi'an da suke Hamas din sun fi mana Yahudawan ko ba haka bane ai babu ji akai ba sai ka yi ta wai kokarin wani jan aya ba ma mu duk lalacewar musulmi gara shi da tsantsan arne ana shi na aqidar mu yawwa kuma dama mu ba mu aqidan cewa duka ƴan shi'a kafirai ne ai na faɗa nace ƴan shi'a kashi biyu ne akwai kafirai akwai musulmai kafiran kuma na faɗi dalilin da yasa suka zama kafirai tun a farkon karatun nan musulmi su ne waɗanda suke da aqidan cewa Ali ibn Abi Talib Allah ya kara masa yarda shi ya fi cancanta ya zama khalifa amma Abubakar da yayi ba laifi bane Umar da yayi ba laifi bane Usman da yayi ba laifi bane kuma ba su la'antan Aisha ba su la'antan Abubakar ba su la'antan su dai kawai a siyasance saboda Ali ibn Abi Talib jinin manzon Allah ne suke ganin su a ra'ayin su ya cancanta ya zama khalifa mubasharatan direct bayan manzon Allah iyaka ra'ayin su kenan ba su da Qur'ani ko akwai ƙari ko akwai ragi ba su da wannan komai su ma na ahlus sunna ne aqidin su ma na ahlus sunna ne hatta ababi na tauhidi su da kawai da aka sha bamban da su da ahlus sunna kan magana shugabanci waye cancanta waye fi dacewa a karan farko ya zama khalifa bayan manzon Allah kai sai suka ce Ali ibn Abi Talib to kuma wanda ai ba laifi bane laifin shine su la'anci khalifancin Abubakar su la'anci khalifancin Umar su la'anci na Usmanu su la'anci na Muawiya amma dan wannan ra'ayi ne ko a gidanku aka sa kujera guda biyu tsakanin mamanka da babanka to kai ba sai ka nuna inda ka bi karkata ko kai ma ko ba ka bane ta ka je wa babanka ka ce shi ya bi cancanta wani ko ya je wa mahaifiyarsa saboda soyayya tsakanin mahaifiya da da wannan al'amari ne adatan yana iya faruwa so da irin waɗannan shi'a masu wannan ra'ayi ba kafirta su an fahimci wannan amma duk wanda ya ce Qur'ani nan da yake gaban mu akwai ƙari ko akwai rage wannan kafiri ne wanda yake tsine Abubakar da Umar wannan kafiri ne Imam Malik ya kafirta shi yawa Imam Malik ya kafirta da sauran magabata wannan nan mu ba mu ce duka ƴan shi'a kafirai bane kamar da ƴan Tijjaniya da ƴan Qadiriyya ba mu ce duka su kafirai bane akwai kafirai kan tsantsa a cikin su irin su masu ce kowa Allah ne masu cewa kowa Allah ne wannan kafirai ne wa ma min ilahin illa Allah duk wanda ya ce Allah biyu ne kafiri ne kai gara ma kirista da shi wanda ya ce kowa Allah ne to ai kirista su allolin suna da iyaka a wurin su uku suka ce to amma dan faida dan inyasi na asali allolin kare ma Allah ne a wurin su kai bishiya ma Allah ne wa mar kalbu wal kinziru illa ilahuhum ba ilahuna ba wai wa mallahu illa rahimu fi kanisatihim haka suka faɗa wai da kare da alhinzu duk allolin su ne allolin ku mu ba allolin mu bane wai Allah ma wai ya laita shi'ri al-rabbu abdun wal abdu rabbu ya laitani man al-mukallafu minhuma inji ibn arabi kenan zindiki yace Allah bawa ne bawa ma bawa ne to wai ke bautan wani kenan wai kowa yana bautan kowa wannan kafirci har yaushe amma dan jahilin dan tijaniya kawai shi surasul jarima sun yaudare shi cewa zikiri ne da hailala da salatin annabi an bashi dogon carbi kaya ya je yana yi bai da wancan aqida ba ya kace masa kafiri shi san musuluncin ma ya kai shi ya ji ana cewa la ilaha illallah ya je suka lafta masa dogon carbi ko gane wani carbi tuta aka lafta masa bai san gabar din addini bai san manzo to kaga wanda ba za ka ce masa kafiri bai ka tausaya masa ma abin tausayi ne awam din su ba a kafirta su san addini ma ya kai su
shekarun baya can in ba ma kana da addini ba baka dariƙan kai ko ta ba kake sha bala ba baka ko ta ba kake sha ba baka to kaga irin wannan ai ba ka ce musu kafirai ba son addini ya kai su amma ga zindiƙai na masu ilimin su sun sani wanda suka dauki in yasu Allah baba uban Allah in yasi a'udhu billah ku bar tambaya in yasi yafi Allah a'udhu billah ta ci ta gere barhama ne ubangijin kowa a'udhu billah wannan kafirci bawahan a fili in muna magana muna ce kafirai ko muna ce zindikai don Allah ba muna yi da jahilai bane muna yi da du'at ne na cikin su kun akwai bambanci da da'iya da ami ko can magabatan mu suna bambance malami dan bid'a mai ilimi da jahili malami in dan bid'a ne ba a masa sallama don kama sallama ka girmama shi ba cin abinci tare da shi in kai ka girmama shi ko gane bane in ka rungume shi ka girmama shi kaman bid'arsa ka ce daidai ne ya ci gaba da yi to amma dan jahili wanda shi ba mai wa'azi bane ba mai kira bane kawai shi dai an hada shi da kayan carbi ne kawai da cewa masalatin annabi kaga wannan ma abin da da shi da daban ne ya tausaya masa da haka kun gane aqida mu a fili take ba wani kwane yawa mu ba mu ce duka yan bid'a kafirai bane amma akwai kafirai a cikin su akwai bid'a mukaffira akwai gairu mukaffira akwai bid'a take kafirtar da mutum akwai da wata kafirtar duk wanda ya ce an saukar da wani abu bayan manzon Allah wanda za a yi addini da shi a samu lada wannan kafiri ne don ya karyata al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan kuma ya karyata ayan da Allah yake cewa ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin ya karyata wannan aya manzo Allah kuma ya ce la nabiyya ba'di babu annabi a bayana amma yau aka ce ga wani an saukar masa da wani abu da ai addini ai kaga annabi ne duk wanda ya ce ga an saukar da wani abu daga sama bayan manzon Allah kuma har za a samu lada to ya maida wannan mutumin addini annabi kuma in kace akwai wani annabi bayan manzon Allah kai kafiri ne an bance da aqidan mu take da abun yake afi dai shikenan walam yuha ilayhi shay min shay'un haka ne to mu ci gaba da tafsirin mu ko akwai wani mai neman istisari bismillah to Allah ya gafarta malam Allah ya saka da alkhairi wato gaskiya irin waɗannan bayanai da malam yayi bayanai ne wanda muke tsananin bukatan su saboda yakan wayar wa mutum musulmi musamman mu ahlus sunna kasan ina duniya ta sa a gaba saboda ba daidai ne mutum ya zamo yana rayuwar nan kuma ya zamo baya sanin abubuwan da suke faruwa musamman yadda malam maganan yana jin kunci da bakin ciki a lokacin da yake jin ana labarai ana maganan cewa su Yahudawan suna maganin cewa kaman ma abin da suke yi daidai ne wai su Falastina ba su ne azzalumai wai su suka wai kai musu hari to gaskiyar magana duk mutum musulmin kirki dama idan yana jin irin waɗannan zaluncin da ake wa musulmai a duniya yau zai je ingajin ransa yana ɓaci musamman majalisar ɗinkin kafirai da malam yake faɗa wai ana ce majalisar ɗinkin duniya a da baya malam ma yana faɗa cewa ba majalisar ɗinkin duniya ba ne majalisa ne na ɗinkin kafirai saboda irin zaluncin da suke yi duk wani zaluncin da ake yi wa musulunci da musulmai su ne tushensa kuma duk wani lokacin da abu ya samu musulunci da musulmai ana so a kawo ɗauki ko a yi adalci ko a yi abin ya kamata wannan kujeran naƙin da suke hawa shine ƙarshen da yake gwada zaluncin da Allah Ubangiji ke cewa wal kafiruna humuz zalimun su kafirai su ne azzalimai din kuma irin wannan kishi na musuluncin idan ka bar su ka dawo cikin mu ma fa ana so a hankali sakamakon abubuwan da ake sa wa iyalan mu mun to wajen karatu a wannan satellite din mu ma fa ana so a wayi gari mu ma an cire kishi a cikin zukatan matan mu da yaran mu saboda mutum yana gida ko yana masallaci amma wallahi tashoshin nan ana so a cire kishin musulunci ne ga baki daya a zukatan musulmai to da haka muna kira mu dukkanin malamanmu da limamanmu da kuma malaman islamiyoyi da iyaye mu yi kokari fa wannan addinin fa shine sanadiyan da Allah ya sa ya halicce mu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun abinda Allah ya sa halicce mu shine bautan nan matukar zamu bari a cire kishin musuluncin nan a cikin zukatan mu ko ana ƴaƴan mu ko ana matan mu to an ci mu da yaki
ta hanyar da a wani lokaci abu ma na faruwa da ahlus sunna, sai ga wani ahlus sunnan dan uwansa ne ya koma a gefe yana cewa ai ba ruwansa, shi ya jawo wa kanshi. Wallahi idan muka ci gaba da haka, wallahi tallahi za a ci nasara a kanmu. Ko irin abubuwan da yake faruwa da muna yara, idan na ga tarbiyyar da mu malaman mu suka mana, da yanda tun muna yara muke zuwa gidan malam din, mu ko muna yara abin da ya kawo mu wata in na ga na zama alarama malam ce ikon Allah. Mu da muka zo kallon malam yana alwala da Coca-Cola, yau kuma mu ne ni na zama alarama malam. Sai ce Allah mai iko kenan. Wallahi da muna yara lokacin ba mu girma ba, musamman in malam lokacin da yake yanka shanu ya raba naman sadaka fi sabilillahi. To mu wannan ranar mu da ke ba cika samun ma abin layyan ba a gidanmu, ga mahaifi ya rasu ga abu, to muna jiran wannan ranar. To amma idan na tuna irin tarbiyyar da aka mana a daɗin, da inda yanzu na ga ake yi wa yara islamiyu, gaskiya akwai gyara. Ko a lokacin yaƙin Saddam Hussein ɗin na daɗin, da ga ana waƙa ma yara, Allah ka taimaki Saddam Hussein ya kada arna, ya kada kullum addu'an kenan ake yi. To duk da haka malam yayi nasiha kuma ya bayyana komai. Muna fata waɗanda suke wannan magana cewa suna yaƙi ne dan ƙasa, Allah Ubangiji ta'ala ya ganar da su, ya tattaro hankalinsu, ya dawo kan yin yaƙin dan addinin Allah. Domin da mutum ya yi mutuwan banza ko mutuwan zana, gwanda mutum ya yi mutuwa irin mutuwa na addinin musulunci. Da haka mu ma ana so a yaƙi tunaninmu ne ta wannan hanyar, su kuma da ke ba su da tunani, ba su da hangen nesa, sai su ma suka ɗauru su kansu wanda ake yaƙin da su, sai gaji suna furta cewa wai suna yaƙin ne don kare ƙasa. Da haka kamar yadda malam ya faɗa, muna kira gare su su yi canja tunaninsu, mu ma in sun canja tunaninsu, mu ma insha Allahu za mu ci gaba da taimaka musu da addu'o'i. Muna fata Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Kun ga kan maganan yaƙi dan ƙasar nan, abun bakin ciki wannan malami wanda ya mutu dan bid'a, Dr. Yusuf Qaradawi dan Masar, wanda ya hijira daga Masar ya koma Qatar ya je mutu a can. Wallahi shi ma abin da ya faɗa kenan, yace nahanu naqatilul yahuda li ajalil watal li ajalil ard. Yace muna yakan Yahudawa ne don ƙasa. To idan malamin addini ya faɗi wannan, to me kace jahilai kuma? Dr. Yusuf Qaradawi abin da ya faɗa kenan, yace su suna yaki ne don ƙasa, ba suna yakin Yahudawa don addini ba. Abin da Dr. Yusuf Qaradawi ya faɗa kenan. Yasa lokacin da ya rasu, waɗansu su masa tarahum aka kalubalance su. Yaƙi don ƙasa? Ƙasa? Kana bautan ƙasa ne? An aiko ma ƙasa? Duk ƙasan duniya tana da bambanci ne? Musulmi ba ƙasarsu ɗaya ce, inda musulmi ne, ba bambanci. To ina ruwanmu da yaƙi don ƙasa? Ƙasa? Maganar da Malam Abubakar ya faɗa cewa in abu ma ya same ka da ya cewa kai ka jawo, ƴan uwanka su. Malam Jafar na ga muku wallahi akwai wanda ya ce da aka kashe, ya ce bakinsa ya jawo masa. Abin da ya faɗa kenan, ya ce bakinsa ya jawo masa. To yau ni ma da aka kashe ni, wala wanda ya ce bakinsa ya jawo masa. To amma bakin namu ya jawo mana. Mu mutum mun san da muka fuskanta. Ha? Kai da bakin naka bai jawo maka ba, ka dawama a duniya. Kai ka dawama, kada bakin ka ya jawo maka. Man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi. In bindiga bata kashe ka ba, akwai abin da zai kashe ka. In takobi bai kashe ka, akwai abin da zai kashe ka. Dole ne sai ka mutu. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burjin mushad. Ko ina ka shiga sai ka mutu. To kai zauna kar bakin ka ya jawo maka. Kai rufe bakin ka dim. Mu gani daga farkon duniya zuwa yanzu waye rufe bakin sa wanda bai mutu ba? A ga mana mutum da saboda bai mutu saboda rufe bakin sa. Wallahi yace malam Jafar ma bakin sa ya jawo masa. Wallahi tallahi wannan ni a kunne na naji ba wani ya ga mun ba. A kunne na. To sai me kuma? Malam bako na kana daga. Abubuwa guda biyu. Da Falasɗinawa da mu nan Najeriya ko da sauran musulmi dai. Komawa ga Allah ne, wannan ka faɗi gaskiya. Ai ba su ba, hatta mu matsalolinmu a Najeriya, wallahi mu koma ga Allah kawai. Mu rungumi addinin Allah mu yi ta yi, da gaskiya kuma ba munafurci, ba bid'a, ba shirka, Allah shine mafita.
yadda Allah ya dauka sabon manzo Allah mu sai ya dauka mu ko ba haka bane yawa a daina bid'a a daina mauludi manzo Allah bai yi ba bai ce ayi ba a daina iskanci wajen maulidi ana fito da kirji mata kenan ana fito da sosai yan bid'a ku tausaya mana da Allah ku daina bid'a ko Allah ya daukake mu zama kaman sahabbai ya zama ƙasa ta zama tamu ana jin tsoron mu an muna wucewa ma hanya ake ba mu a ce ku ba da hanya dama ƙasar tasu ce to haka ba zai kasance ba sai mun tsarkake Allah da bauta mun yadda ba wanda ake bautawa sama da ƙasa sai Allah shi kadai kuma mu bi sunna duk abin da manzo Allah bai yi ba mu dauka ba addini bane kowa ma yake yi in duk duniya suna yin dai annabi bai yi ba mu dauka ba addini bane kawai mun ya kaman huta don haka Falastinawa wallahi da za su koma ga Allah a gaba da Yahuda lokaci su nawa ne duk waɗanda suka kewa Isra'ila fa kasashen Laraba ne musulmi dukkansu suna iyaka da Syria suna iyaka da Lebanon suna iyaka da Urdun suna iyaka da Palestine shikenan fa shikenan a kewaye suke yan cikin cokali amma sun gagare su saboda rashin addini wala rashin addini ne yawa kuma yanzu kun san wani abu mamaki a duk gabar ta tsakiya ba wanda ya mallaki makamin nukiliya sai Isra'ila ita kadai take da makamin nukiliya ita kadai ne Amerika ta bata Amerika ta kera mata amma dukkan Saudi Arabia bata makamin nukiliya bata dukkan su ba su da shi hatta Saddam da ya dinga cika baki sai da aka samu fanko ne babu aka yada aka ce yana da makamin nukiliya cikin minti 40 da yi har ba zuwa Europe sai da aka gama bincike aka samu ba komai Gaddafi ma nasa da dan fara kerawa ya tattara ya kai wa Amerika dan su bashi karshe kuma ba su bashin ba su suka kunno wuta aka kashe shi sai da kawai ka ji tsoron Allah kawai ka ji tsoron Allah ba mai kare ka sai Allah ka mai da al'amarin ka zuwa ga Allah kawai ka huta ka zama wa Allah fa yatawakkalul mu'minun shikenan ka huta saboda kan nan Falastina kamar da ka bada su koma ga Allah kawai abauta mu Allah shi kadai a nemi taimakon sa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kai kadai muke bauta ma kuma kai kadai muke neman taimako ba mu neman taimakon Amerika ba mu neman na Isra'ila ba mu neman na Ingila ba mu neman taimakon kowa sai na Allah kuma ba mu bautan Tijjani ba mu bautan Alƙadiri ba mu bautan Inyasi ba mu bautan Dan Hodiyo ba mu bautan manzon Allah ba mu bautan mala'iku ba mu bautan aljanu ba mu bauta ma kowa sai Allah shikenan to wannan shine in mun yi haka shikenan da in mun yi haka za mu samu taimako wurin Allah Allah yana ji yana gani baya bacci baya bacci alhayyul ladhi la yamut ba mu Allah bai mutuwa bai bacci kawai duk wanda kake ce zai taimake ka shi ma ba zai iya taimaka kansa ba balle kai ko wani gani kaga ya baka abu Allah ne ya sa shi dole ya baka kuma dole ya baka din in ya hana ka ba mai baka shine Allah mu dogara gare shi mu huta kawai an gane wannan iyyaka na'budu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na'am alkacinawi bismillah Najeriya halin da muke ciki yan bidiya ne Allah yan bidiya ne kuja abin da yake faɗa yace su waye suka kawo da mutane wajen karantar da tsantsan addini in ba yan bidiya ba wala yan bidiya ne wala yan bidiya ne wala yan bidiya ne aiwa lokacin da wannan fitina da ta taso din nan ba ta taso ba littafai nawa muka sauke a nan tun yanzu daga wancan lokacin yanzu littafi ɗaya mun sauke sai ya zo karatun mu a yanki ana kokarin mayar mai yan bid'a raddi ana kokarin kawo da shubhasu to da babu wannan fa hukunce kawai karatu kawai da ita ana karanta da tafi amma yan bid'a su zo sun shagaltar da mu in aka bar su bata addini in aka biye musu kuma su hana muku sauran abubuwan da ya kamata ku yi a yan bid'a sun cutar Allah sun cutar Allah ka raba mu da bid'a amin Allah ka raba mu da bid'a sai yasa manzo Allah ya ce Allah ya tsine ma wanda ya bi ma dan bid'a ma masauki kawai ka bi dan bid'a Allah ya tsine maka ji manzo Allah la'ana Allahu man awa muhdisan masauki kawai ka bi dan bid'a Allah ya tsine maka albarka saboda sharrin su yasa a cikin magabatan mu wani gadan sai yana aboki da dan bid'a yace to gara kai aboki da mazinaci ya humun gara kai aboki da mazinaci
kun ga laifinsa? Ai zina sabo ne, kowa ya san sabo ne, shi ma mai ya san sabo ne, ya san laifi ne mai zina kuma zai yi kokarin tuba. Amma dan bidiya fa shi a wurinsa addini ne, lada ma yake sa ya san ran ya samu bayan ya bata addinin Allah, lada ma yake so ya samu. sai sa al-mubtadi la tawbata lahu, al-mubtadi la tawbata lahu. Yana da wahala dan bidiya yake tuba, yana da wahala. Yanzu nan muna karatu nan, sau nawa kiristoci suke zuwa suke musulunta? Sau nawa a cikin shekara? Duk shekara nan kaga dan bidiya da asalin kai bar bidiya a cikin waɗannan mutum ɗaya tak. A'a Dr. Hussein wannan ai zakka ne, shi kadai ne ake magana. Muna magana a nan majalisar Dr. Hussein ya bar bidiya. Amma a yan bidiya da suke buci ga yabu mutum ɗaya waɗanda ka sani. Gara a ƙauyuka an san samu waɗansu sun ɗan bari. Ka bidiya sharri ne, dan bidiya yana da wahalar tuba. To ma ga hankali ya za ya tuba tunda shi addini fa yake yi, lada dai samu. To ba laifi ne ake tuba ba, to shi a wurinsa ba laifi bane, ko gane bane, a wurinsa ba laifi bane. In ka ce za ka yi masa wazi ku yi rikici, ko ba ka bane? Allah ya sauwaka. Na'am, wani alaikum salam. Game da haɗin kan musulmi tun da aka yi yakin, lokacin da aka yi yakin Plato na Jos, Sheikh Sani Yahaya, aka mene? Aka tattara 'yan mai tatsine, 'yan mai tatsine kama su da yaransu a ina a Jos ɗin? Aka waye kama su? CID? Da Black Maria aka ɗebe su, a kulle su. Ya yi belinsu? Ya je wajen belinsu? An ce masu waɗannan ba musulman ƙwarai ba ne. Ya cire gilas ɗinsa, wa ya cire gilas ɗin nasa? Dan sanda ne da gaya masa su waye musulmin gaskiya? Shi Sani ya shi bai san musulmin gaskiya ba? An ce ‘yan metatsi ne ba musulmin gaskiya ba ne, to yana son ya gaya masa musulmin gaskiya, in ce haka ne. Ok, wata shi Sani ya tambayi ɗan sandan cewa sai ya gaya masu waye musulmin gaskiya. A musulmin da ba na gaskiya ba? To, akwai musulmi da ba na gaskiya ba mana, ‘yan metatsi ne musulmin gaskiya ne? Mutumin da bai da hadisi ba? Ni ban bambance ka ba ba. Ya karasa ni ma kai na Ya to bari ya karasa. Yan mai tatsi ne. Wani target kenan. Wato dubi inda an saurara, idan na fahimce ka dai makirci ne aka yi wa musulmai, sai aka fara da yan mai tatsi ne don a kai kan zuwa ga musulmi na gaskiya, haka ne? Amma wannan makirci kan ai ba dai kare ba, da ya fito muku ta ko'ina za ya fito muku, ta ko'ina. Maƙiyinka in ya fito maka ta nan, in bai samu galba ba zai koma can, in bai samu galba ba zai koma can, inda ya samu galba ba zai koma can. Abinda kenan. Me yasa wani yake ce mana mu yi hatara da yan maja? In sun fito ta nan ba su ci nasara ba, wala za su fitowa ta can. Mu yi hatara da su, suna kwaciba addini, suna mix, a kasa bambance musulmai na kwarai da wanda ba na kwarai ba, a kasa bambance tsakanin dan bidiya da bebin sunna. Kuma wannan abin da ya faɗa gaskiya ne, dole mu rika tantancewa. Kuma ni yanzu in dan yi da'awa, in zan karantar, sai na yi maja da wani wanda ban yadda da aqidarsa ba, bai yadda da tawa ba, yana haɗu da shi. Haka manzo Allah ya taba haɗuwa da wani wanda dan su yi da'awa, manzo Allah ko a Makka ko a Madina ta bai. Amma
ma shirme ne. Sai sa wai wani ba akwai dan shiya ya zo nan ba da dadewa can lokacin da aka kama ni sun zo mini jalje saboda wai lokacin da aka kama su ni ma na ce a kai su kotu in suna da laifi a hukunta su ba da laifi suka to wani ya musu dadi su kawo ziyara to wai zuwan sanan wani dan yi zala sai na ce to ai malam su ma yi maja wai dai maja ziyaran da ya kawo ni na gaice shi kwatsam fa yazo ni na gaice shi kuma shi yazo ma ya yabe ni ba kuma bai sanar da mu ba ni ina nan ma ake mun rada ake ce gashi yana zuwa ko ba gani an ga dukun ka dubo bidiyon ma da ku gani da ku ga bidiyon ma rada ma ke cewa ga wannan shi'a ya zo to me majar muka zauna da nishi muka yi maja aka za mu je wazi ina ai wajen wazin ma da rubuai ko ba ka bari yasa mutane ba tsoron Allah ne haka maja take maja zuwa ake a samu mutum a masallaci kawai shige da an zo kawo masa ziyara shike da ya zama dan maja haka masu maja suke yi Allahul musta'an Kiristoci ma sun zo akwai fastoci ma sun zo sun kawo mun jelje fastoci da gidan su ba ban yi maja da su kai shugaban kan din Bauchi ma ta zuwa guri na ya gaishe ni lokacin da aka kama ni wancan to shikenan mun yi maja kenan da me yasa ba ku tsoron Allah kuna karkatar da gaskiya kuma da ta ƙarya kuma da me yasa kuke haka yan maja haka suka yi jalji aka kai musu da wani abu ya sami shikenan suka rike suka zama yan maja su ho mitin suke yi ana haduwa ana tattaunawa har akan haɗu a yi wa'azi a haɗu a yi karatu duk an yi lokacin tasowar shari'a an yi wannan maja ɗin ko ba haka ba ne lokacin matsalan Abdul Jabbar duk sun yi har mitin sun yi yadda su bullo abu kuma ma in ba kaskancin na ahlus sunna ba ya za ka yi ma wai don kana son ka kawo da wata bidi'a kace sai ka haɗu da wani ɗan bidi'a ko ba haka ba ne kai ka da ɗan bidi'a tukunan kawo da bidi'a wanda kai din mata kan ana so a kawo da ita taka bid'ar ma me yiwa ta kamata take cikin littafin ka ta fito da Abdul Jabbar din ya furta ba nan na faɗa ba nake cewa Abdul Jabbar dan yana da wauta in ba dan wautarsa ba dan aka zo mazan wajen masa hukunci sai ce a'a abinda na faɗa laifi na faɗa duk littafin waɗanda su suna da wani abubuwan da na faɗa an yi musu a dauko a karanta a dauko da jawahirul ma'ani akwai abin da yake cikin jawahirul ma'ani yafi abin da Abdul Jabbar ya faɗa akwai a dauko da taban qadiriyya a dauko a karanta akwai abin da yake rubuci yafi abin da Abdul Jabbar ya faɗa addu'a a dauko da yan shi'a balle ko da ke yan shi'a ma ba shiga wannan majan ba har nace su a wurin su ma akwai malamin da ya rubuta cewa al'auran manzo Allah sai an kona shi saboda ya taki mushrikai suka ce in kawo littafi na kawo littafi kuma suka dinga kame wai ba nasu bane in ce Allah ma nasu za ku bada kai Abdullahi sababa suka ce ba nasu bane alali nasu ne wanda yazo da Shi'a ba Yahude Abdullahi sababa ba naku ba Abu Ja'far ya dinga tsine masa albarka har Ali bin Abi Talib yayi niyan kona shi ya gudu duk littafin tarihi gashi a cike da shi kuna karetawa wannan zamani kuna ce ba naku bane ko ka kirkiro shi'an kafin shi 50 shekara 50 wanda suka wuce ko shekara 60 ba ma shi'a a Najeriya ba ta mazo ba to kai ne aka zo ka ce mana wai ga abin da yake shi'a a Abdul Jabbar shi ya bada aka hukunta shi tabargazan da yayi na cin mutuncin mazala duk dariƙun nan akwai littafan su duk akwai kwanan nan ba wani a bakinsa ba kwanan nan yace salatul fati ta fi salatin manzo Allah nesa ba kusa ba nace nesa ba kusa ba ta tsere mata to wannan ba walakanta manzo Allah bane ba walakanta abin da yazo da shi bane a bakinsa bai faɗa to da ya faɗa babu a littafin su ba su ce salatul fati ta fi Qur'ani ma sau 6000 ba ko ba su faɗa ba babu a jawahirul ma'ani kaje ka shafi na 160 zaka gani to ya kamata sai ya ce duk a zo da littafin a karanta in za a hukunta mu dut ya tsaya anan kawai ya ce laifi na karanta wato abun abuwa na tuba wanda zaki karanta abin da na faɗa ba abin da na faɗa a ce nace akwai a Buhari babu a Muslim babu
to mu ma akwai abubuwan da muka faɗa a jahil ma'ani babu Qur'ani babu hadisi sai a hukunta mu duk amma ko sai bari aka hukunta shi kadai a'a duk abin da Abdul Jabbar ya faɗa na cin mutuncin manzon Allah da zagin sahabbai wallahi in kabila ta bayan dariƙa nan duk akwai wallahi duk akwai wanda ya fi shi ma ninki ma akwai wanda ya fi shi a littafin shi'a ka je ka duba irin su kafi na Imam Kulaini ka je ka duba irin su Biharul Anwar ka je ka duba irin su Al-Majlisi ka ga irin kafircin da yake ciki da Abubakar da Umar sanamai kure suke cewa gumakan Larabawa Abubakar ka ce masa gunki Umar ka ce masa gunki Aisha ka ce mata bakara saniya matar manzon Allah ka ce mata saniya ga suna da tafansu shekaru ɗarurruka ga suna ciki ba mai gani sai mai karatu wanda yake shiga yake gani dan shi a wani jahili ya zo ya kare da baki wannan shirme yake shi ka mai shama ka zo masa da shi'an in ce wani malamin Pakistan ne da ya karanta a biyu ya zo da shi'a da hasu alzazzaki suka ɗauka wanda bai wuce shekara 50 ba in ya ma kai ma lokacin da ake shigo da malamai foreigners daga waje to duk waɗanda suke shi a can shekarun baya can suka gashi na abubuwa na kafurci a cikin littafin shine yanzu zaka ce wai an fito ka ce ba ka kare wai ba shi'a bane kai ka san shi'ar ma shi'an a gidanku aka kirkiro ta shi'a kungiyoyin shi'a nawa ne sama da 20 akwai da sun kafurta junan su ma akwai da sun yaki tsakanin su ma duk kuma yin shi'an ne ka san su larawa mu da bidiya da yan bidiya wancan baya akwai mai tambaya can baya kafin mu rufe muna da mu rufe ko mai neman ƙarin bayani kan wani matsala wa alaikum salam da matsala an ce ma karama ce kungiyoyin da suke iddiyayin sunna wadda ke shi'a to yanzu alal akalla dai Isra'ila yau kafuwanta da kasashen yammacin duniya suka yi makirci suka kafa ta a cibiyan kasashen Larabawa shekara kusan 50 kenan mu ce wajen kusan 70 sun taba fada da Iran kun taba sun yaki da Iran me yasa ba su yi ba muna neman amsa ai dai ana cewa Iran ita tafi kowa kin Isra'ila ai ba su taba yaki ba ko sau daya amma idan ai ta yaki da Saddam na shekara 8 an kashe mutum sama da miliyan guda amma Iran ta taba yaki da Isra'ila me yasa ba su yi ba ai muna neman amsa me yasa ko sau daya kuma wancan yakin ma da kai da kasashen Larabawa kasashe 7 Iran bata shiga ba me yasa sai da yakin cacar baki yakin Rasha da America a sama bakin su daya amma zo fili shine Arabe ko amma can sama kansu a ɗaya a can sama in an zo siyasar duniya a nuna maka ana fada da juna ne fadar fatar baki fadan fatan baki ne Allah sauwaka game da me haɗin kan musulmi shaguna da masallaci a jiki hall ne a saman shaguna ya ba da kirista haya in lokacin da ya azumi zo su yi me lokacin da ya yi la'asar su zo su yi program a kai suna kaɗe-kaɗe kenan a tawara bai halatta ba ko da kusa da masallaci ai bai kamata a bada haya wa mutumin da zai zo sa kaɗe-kaɗe ba kai a shagon gidanka ma a ce misali gidanka akwai shago kana ciki sai ka biyo wani inyamuri ya zo yana sa kaɗe-kaɗe bai halatta ba na farko da ya ji sabin ɗinka na biyu zai ɓata maka iyalanka na uku dan abubuwan na ibada da kake na nafila da ya ji sabin ɗinka in kana karatun Qur'ani kana dama nawa ma dai baka ne a wata ne ma
balle a ce masallaci, a ce samansa kuma an yi shaguna a ba masa kaɗe-kaɗe shukura nan. To in ka samu bai san addini ba ne a masa wazi, bai san addini ba, mutum bai san addini ba, jahilci na damsu komai zai iya yi. Yawwa Malam Muhammad ga zama da time masu haɗaka ta maja. Dama yaushe dan bidiya dai da kai baka koma bidiyansa ba. Ai walantar da hankal yahudu walan nasara ne hatta tabi'a millatahum. In ba ka rama dan bidiya wurin so ya sa su taɓa yadda da kai, ya sa su taɓa yadda da kai. Muna yaudaran kanmu ne. Dan da ka bi sunna kawai, ka bi sunna kawai tsantsa, ka huta ma kanka. Duk wani haɗaka ka batta. Manzala bai taɓa haɗaka da wani ba a al'amarin addini, bai taɓa ba, bai taɓa ba. Yaƙi zai je mushriki zai bi shi, ya ce a'a inni la asta'inu bi mushrik, yace shi ba da yaki da mushriki, wan kana so ka musulunta sai mu tafi tare. To shine aka zo ka hada kai da dan bid'a, ka ce wai za ku dauka sunna, da ka dauka sunna da dan bid'a ta yaya? Karka yaudari kanka da Allah, karka yaudari kanka, karka bari kuma a yaudare ka, karka yaudari kanka, karka bari a yaudare ka. Gaskiya kwaɗe ce, duk inda aka kewa sai an dawo kanta, kwaɗe ce. Wa ma za ba'dal haqq illa dalal. Wannan shine. subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Kira mana sallah mu watsa.